sai bidiyo na gaba yanda za ku yi na wannan RWA finance nan, real world asset finance. So za ka yi clicking on, za ka danna shi. So step uku ne. Step 1 the split, step 2 the composition, then claim your rewards. So abu na farko da za ka fara shi ne za ka danna let's dive in. A ga step 1 ko? So za ka choosing from this US Treasury da cross corporate bond. So na yi choosing wannan na biyun, gashi nan zan danna wannan split ɗin. So kun gani yana nuna claim, zan danna in claiming, in yi confirming transaction. Gashi nan token splitter successful. So anan ma za ka yi zaɓe abu guda biyu na split complete. So cikin wannan guda biyun gashi nan da wannan fee principal ɗin da kuma kofin token ɗin nan. So zan zaɓi wannan na biyun. Kun ga na taɓa kan shi, za ka danna wannan activate shalt ɗin. Yauwa gashi nan za ka yi wannan, za ka danna wannan craft my first combo. Yauwa craft strategy. Za ka danna confirm. Craft processing zai gama, ya nuna maka kai confirming transaction. Yauwa gashi nan ya gama already crafted. So next step shine kai claiming na rewards. Shine step 3 dama ko? Gashi nan zai nuna maka kai claiming na rewards. Za ka danna wannan check token balance ɗin nan, gashi nan yana checking. Okay. Gashi nan ya nuna yayi daidai. So in kana so ka yi minting na premium NFT, so za ka yi clicking on, sannan za ka yi following ɗinsu a Twitter ne. So in ka yi following ɗinsu a Twitter, aka zo ka yi clicking na verify ne. Za ka yi verifying. Yauwa gashi nan shi ma verifying yayi, sannan za ka claiming na NFT ɗin. So claiming ɗin da yayi shi kenan ka gama. Just is steps za ka yi following ka yi shi. Wannan shine last step na claiming rewards. To gashi nan dai yana ta processing. Okay. You have already claimed the premium NFT. So ba zan iya claiming na premium NFT ba. So bari in kashe wannan, sai in yi claiming normal NFT ɗin mu ga. Yauwa to yanzu shi wannan zai yi. Saboda na yi claiming na premium NFT ne yau. So kun gani NFT claim successful, gashi nan yayi. Congratulations, journey complete. You can now claim your Aquaflux NFT reward. So already gashi nan, this NFTs are you as an early explorer of Aquaflux, potentially granting special privilege in the future. So gashi nan yayi complete. To wannan shine yanda ake yin wannan. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.